komai ana bin shi a hankali ne. Sai an jima wane ne wannan? Yara aikin gidan nan ne mai gadin mu ne. Kuma kawo shi nake so na aura. Mene? Kai nake so na. Wallahi kawo kariya take ni ban ce zan aure ta ba. Wallahi ke yana zama zama kice ba da Allah kice ba ke so da. Idan nake aure ni ina zama zama kawo zan ci abinci ko zan yi zai.